Yanzu dai alaƙa da dangantaka na ƙara tsami tsakanin ƙasar Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Dangantaka tsakanin Nijar da maƙwabciyarta wato Benin na daɗa yin tsami, la'akari da cewar a baya-bayan nan hukumomin ƙasar ta Benin suka ɗau matakin yin gwanjon wasu kayayyakin 'yan kasuwar Nijar da ke tashar ruwan Kwatano. To sai dai yayin da wasu shugabannin 'yan kasuwar ke ganin hakan ba zai yiwu ba, wasu kira suka yi ga hukumomin ƙasashen biyu su tattauna da juna domin samun mafita. A jimlace dai kwantenonin 'yan kasuwar na Nijar guda 13,600 ne ke jibge a tashar ruwan ta Kwatano tsawon watanni kafin al'amura su tsananta biyo bayan takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ƙaƙabawa ƙasar sakamakon juyin mulkin da ya afku. Amma daga bisani hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar sun ɗauki gaɓarar taimakawa 'yan kasuwar domin fito da kayayyakin ta ƙasar Togo. To sai dai kasancewar wasu daga cikin waɗannan kayayyaki na can ne tun shekarar 2021, akwai waɗanda suka wuce wa'adin da ya kamata su yi a tashar ruwan, dalilin da ya sa hukumomin ƙasar ta Benin suka ɗauki matakin yin gwanjon kwantenonin kusan 800, lamarin da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigowa da fitar da kayayyaki daga Nijar Alhaji Sani Shekarau ya ce ba za su taɓu ba. Sai dai tuni aka shiga cikin tattauna lamarin musamman ma a shafukan sada zumunta, inda waɗansu daga cikin 'yan Nijar ɗin ke roƙon shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da ya sulhunta da shugabannin ƙasar Benin domin kaucewa tafka wannan mummunan asarar da kuma jefa 'yan kasuwar ƙasar a cikin wani hali. To sai dai a gefe guda kuma waɗansu na ganin cewar bai kamata a saurari wannan shugaban ƙasa na Benin ba, domin an san muguwar manufarsa da kuma alaƙar da ke tsakaninsa da jamhuriyar Nijar da kuma alaƙar da ke tsakaninsa da Faransa. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya sassauta lamarin, ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunan mu, amin summa amin.